maradi kamal gashinan ne hawa a gurgushe toto a rata ma kamal galashi yawa tabi sai na uku troisième Faruku ina so shine zai bashi wannan ne lamba. Faruku za ya ba da tukuci ga na uku cewa da na matasa a taba matasa Yusufa Sai deuxième Hadiza Mama. Hadiza Mama Hadiza Mama Shugaban na jihar Maradi shine zai bata. Monsieur le Président du Conseil régional de la jeunesse pour la remise du prix. Sous les acclamations Matassa, Atama Meshigoro Matassa, Nadia Bakina, Papa Moussa, merci. Et ensuite, Sai Maroko Rabila Automaka. Rabila Automaka. Shugaban kungiyar kaɗe-kaɗe wato cewa da Pepe Abdul Tonton Pepe pour la remise du premier prix. Rabila Automaka, ba sabka za ka yi ba, kuma ya zo gare ka.